sau da haka kullum na gaya muku, mu hatta ilimi mu ba ilimi ne da mu ba, a'a ilimin annabi, karatun annabi shine dame mu. don haka wallahi jama'a, ina da digirori amma wallahi ba na sha'awar in ce ina da digiri, ina ganin kaskanci ne, amma abin da nake so a wazzana ilimi na, ko ina da irin ilimin da annabi ya zo da shi, to ni a nan ne nake ganin quality a ilimi. amma ina da masters, ina da digiri, ina da phd, ni professor ne a islamic studies, ni professor ne a arabiya. ina kusancin arabiya ta da ta annabi? ina kusancin dirasa islamiyya ta da ta annabi? ina kusancin dirasa ta shar'iyya da ta annabi? ni ahli sunna ne, ina sallah, to ina son ne a dubi sallata a wazzana ta da ta annabi, yaya take da ta annabi sallallahu alaihi wasallam. sau da haka galibi mutane sai suka gafala ko kuma suka gafalance, na'am, ko suka gafala suka rafkana, ko kuma suka sa shegantaka suka aje annabi gefe guda. sai mutum ya zo yana ta bayanin tauhidi, sai ya zo yana ta bayanin aƙida. me ma'aunin gane daidai da abin da ba daidai ba? shine annabi sallallahu alaihi wasallam. annabi ya zo da tauhidi, annabi ya zo da aƙida. me ma'aunin gane kaza shine daidai kaza ba daidai ba? shine annabi sallallahu alaihi wasallam.